أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم هذا من يتم مني إليك يا رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana na wani manyan malaman mu da manyan sha'irai zakirai da waliyai da yan ƙananan almajirai irin mu. To yau ma ga mu ɗauke da wata tsaraba mai ƙarfin gaske. Yawa wannan kamar yadda kuke ganin wannan takardar mun rubuta, to haka ake rubutun. In kana so ka karɓi wani manyan kuɗi ne ko kuma wani abu mai muhimmanci a wajen magidanci ne, mahaifi ne ko mahaifiya ko wani yaya ne ko wani ɗan uwa ko kina da yaya ko ɗan uwa ko wani baba ne kana da wani buƙatar abu ko wani ubangida ne ko wani ɗan uwa ko aboki dai ya danganta. To wannan za ka iya amfani da shi wajen karɓa insha Allahu. Amma ba za ka iya ba, za ka iya sawa a yi ma cikin yardar Ubangiji. Kamar yadda kuka ga wannan, in kana so ka karɓa za a sa sunan wanda kake so ka karɓa ɗin. Idan aka sa sunansa a tsakiya, layoyin idan an yi su, ɗaya za a binne ta a wajen sanyi, ɗaya kuma za a samu ƙarƙashin murhu za a binne ta. Ɗaya za a sa ta a cikin kwalba haka, sai a sa ta cikin rijiya ko wani ruwa dai mai tafiya haka. Sannan kuma sai ƙafa ɗaya kullum za a rubuta ta a jikin allon ƙarfe. Da an rubuta ta a jikin allon ƙarfe, kullum in an tashi za a yi wannan wuridin, za a sa sunan nasa, za a ɗora, za a samu wuta da girgi sai a ɗora wannan allon ƙarfen a kai sai a dinga wuridin wa iza ra'aita samma ra'aita wa iza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah abinda kai ka dinga faɗan idan ka je halama ta ɗari ɗin ko wanda za ka sa ɗin sai ya faɗi buƙatar da kake so ɗin. To insha Allahu aka yi matsakar an yi wannan tsawon kwana 7 to sai an samu biyan buƙata.